Tare da gaisuwa mafificiyar kima da kamala mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake arzikin jibintar al'amuran juna ta cikin wannan shiri na iya ruwa, shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama kenan dai da mu ma kan ci gajiyar kwatankwacinta a sashi na 22 na wancan kundi, matsayinmu na dirka ta hudu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafiu Abdullahi Panshekara kamar kullum shine sunana, a tare da ni kuma akwai Aminu Umar Hotoro. Don Allah sai a biyo mu domin jin yadda zamu sukuwar mu da zamiya a cikin wannan shiri mu ƙare. To Shafiu, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya, ya kuma Juma'a. Lafiya alhamdulillahi, Juma'a babu abin da za a ce sai dai godiya, tare da du'a'in Allah Ubangiji ya sake nuna mana. Amma mun Shafi'u, ya kuma lamuran ƙasa da ma siyasar ita kanta. To yanayin ƙasa dai abubuwa da dama suna faruwa, kama daga kan al'amuran siyasa, sha'anin shugabanci da jagorancin al'umma, masu riƙe da madafun iko duka suna ci gaba da jan zaransu, illa iyakaci dai a wasu ɓangarorin 'yan ƙasa suna alasan barka, wani bangarorin kuma 'yan kasar suna ci gaba da nuna na gyara domin gyarawa ta yadda za a yi gudun tare a tsira tare. Tsira kenan da za a iya cewa Shafi'u zuwa wannan lokaci tuni wasu jam'iyyun sun fara rasa magoya bayan su a dandamalin siyasa gabanin tinkarar zaben shekarar 2027 da ke tafi. Kasa 'yan kwanakin nan dai jam'iyyun da suka fama da rikicin tsakar gida su ci babbar jam'iyyar adawa ta PDP ba, sai jam'iyyar kwanan nan wato jam'iyyar Labour Party da ake ganin a zaben shekarar 2023 tamkar kurata ta yi kuka. Ita ma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya kanta tana da nata rikice-rikicen da ta sha fama da su, kuma har yanzu wasu suna cewa tana nan a jika ikunamar kwado domin rikicin shugabancin jam'iyyar dan lafawa yayi kawai, ba a riga da an kashe macijin an sare kansa ba. Kusan jam'iyyun duk lamarin haka yake, amma mu duba yadda a 'yan kwanakin nan jam'iyyar Labour Party ta yi asarar magoya baya. Asarar magoya bayan da yake nan da suka kafa dalilin cewa sun raba gari da jam'iyyar tasu ne sakamakon rikicin shugabanci a ciki da ya ƙi cinyewa. Wanda hakan ya ce gwara su dangurar da shahadar jam'iyyar tasu su kama gabansu. Bayan dangwarar da shahadar jam'iyyar Labour Party dai, waɗannan 'yan majalisar dokokin tarayya da suka fito daga jihohin ƙasar nan daban-daban sun rungumi shahadar jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, duk wadda cewa ita ma tana da nata ƙalubalen na rikicin cikin gida da yake gabanta. 'Yan majalisu ne guda biyar suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC da suka fito daga jihohin ƙasar nan daban-daban. Daga cikinsu akwai Esosa Iyawe daga jihar Edo, Tochukwu Okere daga jihar Imo, Donatus Matthew daga jihar Kaduna. Akwai Basi Akiba wanda ya fito daga jihar Rivers, sai Dole Form da ya fito daga jihar Plateau. Kazalika kuma akwai Eriya Teke Ibori daga jihar Rivers, wadda aka ce 'yar tsohon gwamnan jihar ce, James Ibori. Ita ce mace guda ɗaya a cikin 'yan majalisun da suka soya sheka kenan. Ta fice ne daga jam'iyyar PDP komayya zuwa APC, ba daga jam'iyyar Labour Party ba ne zuwa APC. Ka san duk abin da ya koro bera daga ramin sai ya faɗa wuta, to la shakka fa abin da ke cikin ramin ya futar zafi. To amma watakila wani ya ce fa kamar sun saki reshe sun kama ganye ne, domin ita ma jam'iyyar APC da suka koma tana fama da nata rikice-rikicen kama daga tarayyar Najeriya, jihohi da kuma sauran shiyoyin da ke ƙasar nan guda 6. Haka ne Shafi'u, ka san an ce da baki wulak gwara baki. Ya Allah dai al'amarin zai ɗauki salon karin maganan nan ne da Bahaushe ke cewa duk wanda ya ƙona rumbunsa shi ya san yadda toka take tsada. To kuma dai menene lokaci ne kadai zai bayyana? Bayyanawar da lokacin kenan za a iya cewa ya yi dangane da waccan dambarwa da ake ta faman yi ta gyaran dokar haraji, da a cikin makon nan rahotanni suka laburta cewa bayan fuskantar matsin lamba ake cewa majalisar ta dakatar da wannan al'amari har sai lokaci na gaba idan hali ya yi. Amma tun kan a kai ta da nisa sai ga shugaban majalisar Godswill Akpabio ya fito ƙarar ya bayyana wa duniya cewar ba fa dakatarwa suka yi ba Shafi'u. Fabian dai ya yi wannan ikirari ne yayin zaman majalisar da ya gabata, bayan da shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dattawan Opeyemi Bamidele ya janyo hankalin 'yan majalisar dangane da cece-kucen da ake yadawa na cewa majalisar ta jingine batun har sai hali yayi nan gaba. Hakan ta sa shugaban majalisar Godswill Akpabio ya musanta, kamar yadda shafin intanet na tarar rawaito. A cewar shugaban majalisar dattawan babu wani wanda zai tirsasa musu yi ko kuma
kuma ƙin yin aikin da doka ta ɗora musu. Akfabian ya ƙara da cewar su fa ba sauri suke yi ba, za su yi aiki a tsanake akan ƙudurin kafin ɗaukar mataki na gaba. Inda ya ce taron masu ruwa da tsaki da za a yi nan ba da jimawa ba shine zai ba da dama domin tattaunawa tare da lalubo hanyoyin da za a magance dukkanin wata matsala da ake fargaba akwai ta a cikin wannan ƙudurin gyaran dokar haraji da shugaban ƙasa Ashwaji Bola Ahmad Tinubu yake so majalisar ta sahale a yi. Batu ne dai da a 'yan kwanakin nan ya haifar da cece kuce da mara rabuwar kai musamman ga jagorin yankin arewacin ƙasar nan. Wasu na kallon abin tamkar bai kai ya kawo ba, yayin da wasu ke kuma ɗaukar abin a matsayin wata gagarumin matsala. Dangane da hakan ne kuma shi ma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya tofa albarkacin bakinsa da wasu ke ganin kusa ko alama bai kamata a ce an ji wannan al'amari ya fita daga bakin nasa ba. Daga cikin masu ganin bakin waɗannan kalamai da tsohon gwamnan ya yi Sanata Malam Ibrahim Shekarau akwai alƙali Sunusi Abdullahi. Kan wannan magana da ta taso a Najeriya, shi tsohon gwamnan jihar Kano Ibrahim Shekarau, tsohon sanata yau ya yi bayani cewar tsarin gurub ɗin mutane har wajen guda 5, gurub na mutane masu daraja guda 5. Wai duk sun yi kuskure, shi ba a tunaninsa. Ya za a ce gurub ɗin mutane kamar 'yan majalisar jihohin Arewa kakaf sun ce ba sa su. Gurub ɗin mutane na 'yan majalisar tarayya wakilai sun ce ba sa su. Gurub ɗin mutane masu daraja malaman addinin musulunci da malaman Kirista a Najeriya duk sun haɗu yunanin musulmi sun ce ba sa so. Sannan grup ɗin jama'ar gari da suke kai da kawowa duk an ce ba a so. Grup ɗin sanatoci su kansu majority of them sun ce ba sa so. Sai kai ɗaya ka ce duk sun yi kuskure? To ya kamata jama'ar Kano da jama'ar Najeriya ku daina sauraron maganar Ibrahim Shekarau. Mu dawo su kansu ainihin cikin grup ɗin sanatoci ɗin. A ce wai sun buga kuskure. To wani kuskure ainihin indimiye akan wannan doka. Abun fa da yake gaya wa Barau Jibrin ya tsaya akan wannan doka kada a yi mata karatu na biyu. Hadarin da yake cikin karatu na biyu fa yake hangowa. Shi ga baki ɗaya ma abin da yake cewar a fa gane 'yan Najeriya fa da suka zaɓo mu fa sun ce ba sa su. Kuma mu wakiltar jama'a muke yi. Barau Jibrin yake yadda. Aka samu ningi itashi shi kuma ita to mai girma sanata president da kake ainihin presiding yanzu. Waɗannan mutanen da za su shigo wanda ake kiransu taxation expertise ga baki ɗayansu ba sa daga cikin tsarin da constitution ɗin Senate ice su zo su deliverin ɗin waɗansu abubuwa a gaban wannan majalisa tamu. Ya ɗauko sakashin ɗin ya faɗi sakashin ɗin ya komai da komai don ya ja hankalin Barau Jibrin ya saurara. Amma Barau Jibrin ya ƙeƙasa ƙasa. Ice ai ƙuri'a ma wai wanda kowa ya ji ƙuri'a nan da aka yi ta wanda suka ce nayi su ne suka fi kankanta na bayan su suka ihu suka ce ba sa so amma idda ki guduma kawai ice shi ya zartar sai an je an kira waɗannan mutane ita min su an mata sakari wannan sakari din shine mai haɗari. Alƙali Sunusi Abdullahi na ɗauke sawayensa ne sai muka karɓi bakuncin dattijo Alhaji Dauda Abba Fage da ya zo yana cewa ai gwamnoni ne suka bar kari tirran tubani dangane da wannan sato kasa katsi da ake yi ta gyaran dokar haraji domin su suke da rawar da za su taka tun da farko ganin cewa mai faruwar bata faru ba. Amma bai karkara kalaman nasa ba sai da ya kalubalanci salon mulkin jagoran jam'iyyar ta APC. Gwamnonin nan namu guda 36 kaga irin wannan al'amari gashi nan yanzu kun shiga wani hali mu talakawanku mun shiga wani hali wanda yake tintini ya kamata lokacin da aka ba ku damar ba ku yi amfani da wannan damar taku ba. Menene rashin amfani da damar da suke da ita ba su yi ba a baya? Ina mai tabbatar musu da cewar kaga bukatar talaka ita aka ba ku gwamnonin nan guda 36. To mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yanda su Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka ba shi shawara da sauran 'yan jam'iyyunmu suka ba shi shawarar cewar ya kamata a kirkiro wani abu wanda ya kamata talakawan Najeriya wato na ya bani fantsama su samu dan wani abu su samu wanda za su dinga samu ilimi kyauta su samu karatu kyauta su samu abinci kyauta aka ba ku kwamiti karkashin mataimakin shugaban kasa wato Kashin Shattima ku kirkiro wani abu da talakawan ku na jihohi 36 za su dinga samu wanda gwamnati za ta fitar musu da wani abu saboda wannan
raɗaɗi da aka yi na cire tallafin mai, amma zaman naku sai ya zamanto har yanzu ba mu ji komai ba. Ma'ai watakila wani zai ce ita gwamnatin a ita ta fara kawo matsalar tunda babu kiraye-kirayen da ba a yi wa shugaban kasar ba cewa cire tallafin man fetur din nan da ya shine ya ƙara jefa 'yan Najeriya a cikin halin kaka na kayi, kuma hanya dodar guda ɗaya tilo da za a bi a dawo da 'yan Najeriya cikin hayacinsu musamman talakawa shine dawo da wancan tallafin man fetur, amma kuma ya sa kafa ya shure. Daman yanzu ana wasa da hankalinsu, ana wasa da hankalin mu talakawa mabiya. Kaga ai wanzu bukatar talaka aka basu sun yi zama na zaman shan shayi. To yanzu kuma tunda shugaban kasa ya ga cewar sun yi zama na shan shayi, kaga ai yanzu ya bullo da wani haraji wanda za a yi na VAT, wanda harajin nan daman ya dade tun gwamnati ta baya aka kirkiro wannan haraji na VAT bai yi aiki ba. Sai yanzu shugaban kasa ya ga cewar tunda ya ba ku damar da za ku taimaki talaka na baya bani fantsama ba ku kawo masa rahoto a rubuce ba, to yanzu gashi nan an kirkiro haraji na VAT wanda za a tabbatar da cewar duk wanda ya mallaki naira miliyan 100, miliyan 200, miliyan 300, wato har tiriliyan 10, wato wannan haraji sai ya shafe shi. Mu kuma talakawa na ya bani fantsama duk ruwan da za mu siya naira 1000, to karshen ta mun siye shi 1500. Dattijan ɗan siyasa kenan Alhaji Dauda Abba Fage na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Duka dai kan wannan layi na bayyana ra'ayi a kan wannan gyaran dokar haraji akwai Hamisu Dan Kolo na tsakar gidan jam'iyyar NPP da ya shigo shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, yana da abin faɗi a kai. Kitimurmura da aka kawo wa Najeriya na cewar za a kawo mata ƙarin wannan bat, wanda kuma da ɗan arewa aka haɗa kai za a cutar da arewacin Najeriya. To Allah ya sa waɗannan mutane mun ga bayan su. Wannan abubuwa da suka ringa faruwa mun sani, shi kansa yanzu yana nan ya shiga ɗaki yana tagumi. Wai na ji wasu 'yan jam'iyyar APC sun zo suna so su kare Barau Jibrin. Ai babu wani abun da za ku faɗa ku kare Barau Jibrin, domin ya halaka a siyasance. Wannan abun da ya faru gare shi ma wallahi in Allah ya yarda kaɗan kuka gani, domin irin sharrin da muke zargin yana kullo gwamnatin jihar Kano, gwamnatin dan albarka Alhaji Abba Kabir Yusuf karkashin jagorancin hazikin jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Barau muna zargin ku kuka je Abuja da kai da ire-iren kuka sa gwamnatin Kano da jihar Kano da 'yan jihar Kano a gaba. Yanzu ku duba ku gani irin wannan tunda Abba Kabir Yusuf ya shiga gidan gwamnati kuka fara kitimurmura, kuka fara kulle-kulle, wannan kujera sai kun kwace ta Allah ba taku ba. Shi ma wannan sanatan namu ɗayan na Kano ba zan kama sunansa ba, amma al'ummar Kano da na Najeriya sun san shi. Ai yanzu ka duba baka gani ba, Wasola Afabio matsayinsa na shugaban majalisar dattawan Najeriya za a kawo wannan babbar doka majalisa, amma ya ƙi ya jagoranci zaman. Yana ofis ɗinsa da ya shigo majalisa sai ya je ofis ɗinsa ya zauna, sai ya turo wannan namun. Wato wannan namun ana zargin cewar baya kishin al'ummarsa. To Lawan Husaini ce ɗan ungurasa, Allah ya saka maka da alheri. Al'ummar jihar Kano sun ji maganganunka kuma sun yi alfahari da kai, domin al'ummar jihar Kano gaba ɗayan mu ba ma goyon bayan wannan doka. Ka fito ka yi magana a madadin 'yan majalisar dokoki na jihar Kano cewa da gwamnatin jihar Kano da 'yan majalisar jihar Kano ba sa tare da wannan doka. To al'ummar jihar Kano suna son barka a gare ka, ka san ka kare darajar Kwankwasiya, ka san ka kare kuma darajar shi kansa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Matashi Hamisu Dan Kolo kenan shugaban kungiyar Abba Mai Amana ne, dan siyasa cikin jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Yayin da Samusun suka shagalta da ganin wallan wayancin jagorori, ita kuwa Hadiza Kaura Goje bullowa ce tana yabo ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa ayyukan raya kasa da ce gwamna yana ci gaba da yi wa Kanawan dabu. Ƙara ba mai girma gwamna irin abubuwan alkhairi da yi wa mutane da dama wanda suke cikin jam'iyyar nan tamu mai albarka. Ya taimaki jama'a bai ma yi komai ba tukun. Ga wasu ma wanda mama 'yan jam'iyya ba 'yan adawa su ma sun shiga wannan roman dimokuraɗiyya din. Duk abubuwan da ake yi irin gwamnonin nan na jihar Kano da aka yi ba mu taɓa ganin wanda ya tafi da 'yan jam'iyyar adawa sai mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan batu da yake ke misali ke an taimake ki a wannan al'amarin? To in ba a taimake ni ma ni ana sanar da ni, domin komai lokaci ne. Ni ba na garaje. Akwai wa'anda ba su da godiyar Ubangiji, amma ana yi da kai aka ce ai yafi ba a yi da kai. Tunda a cikin gwamnati wanda suke da gwamnati kuna cikin gwamnati, idan wani bai mora maka ba wani zai mora maka. Kuma in ƙara yabawa MD na Karota, mai girma MD na Karota Faisal, bisa abubuwan alkhairi da yake taimakon jama'a a ofis, taimako a gida, taimakawa al'umma jama'a yake sauraron kowa, yake taimaka masa. A cikin makarraban gwamnatin nan akwai waɗanda suke sauraron jama'a, akwai wanda kuma muka san ba sa saurarawa jama'a. Kar kuma a ce watakila shi ruwan shi da keke
a kan batun shi wancan MD na Karota shi sai ke ba mai. Ni ko da bai mun ba to yayi wa jama'a. Na ji labari da dama yayi wa mutane alƙawari, ya cika musu, yayi musu kuma ya taimaki jama'a, kuma ina jin labarin abubuwan alkhairi da yawa jama'a. To ina son sauran waɗanda suke kwamishinonin nan namu da sauran MD din nan su ma su dinga taimako, suna tsaya suna saurara jama'a, domin ita gwamnati haka ake son kowa a ƙari da kai a ce an wannan ai kayi, to kaga ko ai wannan abu dole a yaba wanda suke kula da jama'a. Saura akwai su da yawa wanda suke tsaya suke kula da jama'a irin mai girma MDin nan Abubakar Sadiku na Abubakar Yusuf. Dole mu zo mu yaba wanda suke taimaka jama'a, suke taimaka yan jam'iyya. Ya Allah kuma dai a iya cewa zancen na Hadiza Kaura Goja na kan hanya idan aka yi la'akari da wadda ke bulla ta bakin matashi Sadiq Dan Maraya daga karamar hukumar Wudil da ke shiyar kudancin Kano. Ko da dai baya ga hakan Sadiq din ya furta wasu batutuwa masu jibi da siyasa. Godewa Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa wannan aikace-aikace da yake kawowa a jihar Kano da ƙananan hukumomin mu 44. Yau ga harkar albashi ba abin da zamu ce wa mai girma gwamna sai dai godiya. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Muna addu'a Allah ya ƙara Hajiya lafiya. Gobe ma bamu san me Abba Kabir Yusuf zai mana ba. Muna da kyakkyawan zato ga azumi nan yato zai wa ma'aikata kyakkyawan tsari in Allah ya yarda. Karamar hukumar Wudil muna yi wa 'yan karamar hukumar godiya bisa addu'o'i da suke ta yi wa waccan bewar Allah da ta tafi Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo. Ina daɗa kira da jagororinmu na ƙaramar hukumar Wudil da su ƙara tsaya su haɗa kansu izamto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin magana ta gaskiya kwankwasiya a Wudil fa ta canza. Ina kira da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Wudil Alhaji Abba Muhammad Tukur, ka tsaya tsayi ka duba kai na matasa ne, ka taimaki al'umma, ka kawo wa ƙaramar hukumar Wudil ci gaba. Lalle ka samar da canji a ƙaramar hukumar Wudil. Matashi Sadiq Dan Maraya kenan daga yankin karamar hukumar Wudil. Gusawarsa ke da wuya sai ga sanata Baraka ta bullo ita ma tana ɗorawa a kan kalaman Sadiq Dan Marayan da cewa gwamnan fa ya cika gwarzo. Ina goyewa mai girma gwamnan jihar Kano dangane da irin abubuwan alkhairin da yake yi. Wani irin ayyuka alkhairi ne kika ga ya kamata ki zo kiwa gwamnan godiya? Yanzu ma'aikatan nan ta Karota an kawo mata ci gaba, domin yanzu an ba ta motoci maimakon a baya gwamnatin baya da bata ba ta wani kayayyakin aiki sai dai kawo 'ya'yan jama'a da aka dinga yi, yara 'yan adayar sahu aka hana su sakewa, daga sun fita sai dai a kama su, da hatta kai ga 'yan adayar sahu ba sa son bin hanyar ma'aikatar Karota. Amma yanzu duk wani dan adayar sahu da ka tare ko ina zai kai ka dan zai bi ta hanyar Karota ba zai kewaye ba, saboda babu zalunci a wannan gwamnati. Ta kawo musu motoci, ta ba su mota a madadin gwamnatin baya da ba zo an tadda motar da 'yan dungurar ma zai dinga hawa ba. Amma aka je kuma al'umma suna koke-koke dangane da su yanda hukumar Karota take gudanar da ayyukansu akan titina. Duk wanda ka ji ya kawo koke-koke sai dai in dan adawa, amma kowa ya san yanzu ma'aikatar Karota ba ta wannan zalunci. Duk abin da take yin sa a bisa tsafta da adalci take yin sa. Ba a zaluntar mutum. Sai dai an maka abin da yake na sulhu kaki to shine za a kama ka, kuma an kama ka ma sai dai a je a yi maka nasiha. Ba wai a madadin gwamnatin baya da za a kama ka a tatse ka wayan kuɗin da in ma ba ka da shi sai dai ka tafi in marance ne kai ko a kwace babur ɗinka ajiye a kashe maka aiki ba. MD shi ma ina ƙara yaba masa domin ya cancanta a yaba masa. Mutumin arziki ne, yana da adalci kuma yana da gaskiya da riƙon amana, sannan ya rike amanar da mai girma gwamnan jihar Kano ya bashi, ya rike 'yan jam'iyya. Da wanda dan jam'iyya da zai kai kuka ba ta fito daga gidan nan bai share masa hawaye ba. Ina ƙara yaba masa kuma ina roƙon mai girma gwamnan jihar Kano da ya ƙara rike mana mai girma MD na Karota, domin ya cancanta a rike shi kuma a yaba masa domin mutumin arziki gwarzo ne na gari. Baraka sanata kenan ɗaya daga cikin mata masu yafa jangalan amana tsatsan halaliyar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a Kano. Kanan kenan da ayanta na asali da gwamnatin jihar Kano ta tura ƙasar India domin ci gaba da karatu suke wa gwamnan godiya bisa ziyarar da ya kai musu kafa da kafa. Sunana Fatima Ahmad Abubakar daga Mewar University, ina karanta MSc Pharmaceutics. Muna matukar farin ciki da zuwan abban Kanawa injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun ji daɗi da ya zo ya ziyarce mu, sannan mun ji daɗi da ya karrama mata kuma har yawa mata alƙawarin cewa insha Allah in muka gama za a ɗauke mu aiki a guraben da suka dace. Wannan ba karamin abu bane da ya faranta mana. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa na alkhairi, ya raya masa zuri'arsa. Sunana Musbahu Musa Ismail daga karamar hukumar Gaya. Ina karantar MSc Biotechnology a Sharida University, India. Gaskiya na ji daɗin wannan ziyara ta mai girma gwamna
ba abin da zamu ce masa sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Tabbas mai girma gwamna ya nuna mana mu 'ya'yansa ne, duba da irin karramawa da yi mana da kuma irin tagomashi da abubuwa na alkhairi da ya zo mana da su, wasu ma ya sanar mana, wasu ma kuma aka ba mu. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah muna mai tabbatar wa al'umma jihar Kano da mai girma gwamna cewa wannan karatu da aka turo mu za mu yi bakin kokari mu ga cewa mun baiwa mara kunya, kuma za mu tabbatar da cewa mun zama jakadun jihar Kano na gari a duk inda muka samu kanmu. Za kuma mu yi amfani da abin da muka karanta wajen taimakawa wajen cigaban gwamnatin jihar Kano da ma jihar Kano baki daya da ma Najeriya baki daya. Sunana Muhammad Shukran Ibrahim Abba daga karamar hukumar Fage, ina nan Sharda University, ina karanta MSc Computer Science. Kiya malikawa wannan ziyara da mai girma gwamna ya kawo mana ba abin da zamu ce wa Allah sai dai godiya, kuma godewa shi kanshi mai girma gwamna, saboda wallahi ajiyan nan mun ji ta kamar sallah. Zan iya ce maka tun ranar da muka bar Kano Airport muka zo nan ba mu sake samun kanmu a irin wannan farin ciki ba sai a zuwan nan ziyarar nan da mai girma gwamna. Dalili na faɗa haka ko shine cewar tun daga mu akwai 'yan issues da muka ɗan sassamu dangane da shi yanayi na zamantakewar da karatutukan mu anan, wanda an sha yi mana alƙawarruka, amma zuwan mai girma gwamna wallahi gaba ɗaya ya ɗauke mana waɗannan abubuwan namu, wanda farin ciki ba abin da za ka gani a fuskokin duk ɗalibai da suke wannan ƙasa ta India. Tun na ga Aminu da batutuwan na ɗaliban jihar Kanan da gwamna ya ziyarta a ƙasar Indiya ya kamata mu ɗaga aya a cikin shirin na wannan lokaci. Don haka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano karkashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwani Idris Malikawa Garu. Yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, sai abokin aiki da muka jagoranci gabatarwa tare. Shafiu Abdullahi Panshekara. Ahmad Habibu Gwangwazo ne tattara mana sautin guri guda. Aminu Umar Hotoro ke fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.